ijan. Na ɗaya dai ga hula abinda a hula. Na biyu kuma ga agogo amma ba ko sisi kuma ga yau take sallah. To billahi la ilaha illa huwa mata a shirya. Na ɗai ba zuwa abun ga ba zuwa Habila askirin. Na biyu ba zuwa cikin Republic. Na uku ba zuwa Pulosanta. Wallahi ta zai cimma Maryam. Billahi la ilaha illa huwa kowa ci gashin kai.